wadda na yi alkawari cewa daga nan har mu fita ramadana za mu rika jawo su zama na shimfiɗa saboda yaƙi da shirka da bid'a da kuma zindiƙanci. Na ɗaya ayi ita ce wata ke suratul fatiha, iyaka na abudu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك نستعين. aya ta biyu a cikin suratul namli inda Allah yake cewa afaman amman yujibul mutarra أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم